بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد shugaban wannan dandalin jawabi daga malamai daga Tanko da babban bako wanda yake shugabantar wannan taro barista iya da kuma manya-manyan malamai da suke high table da kuma jaridu da ɗalibai yan wana da suke wannan guri da manya-manyan baki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan muhadarar ta yau za ta yi bayani ne akan ya siyasar musulunci take, idan kuma akwai bambanci tsakaninta da demokaradiyya ya bambancin yake, kuma ya kamata siyasa ta kasance a gurin musulmai wanda suke so su shugabanci al'ummarsu da tsarin siyasa irin ta musulunci. Kamar yadda muka sani, addinin musulunci a ce yana da siyasa ko ba shi da siyasa ce na ɓata lokaci, saboda addini ne da ya shekara 1400 a duniya, kuma a cikin shekaru 1400 nan ya kafa dauloli da ƙasashe da kuma ɓangarori na duniya wanda ya mulke su, wanda suke ƙasashe da wazirai su ne ministoci, da gwamnoni shine sarakuna wanda suke jan ikilimai daban-daban. An kafa dola mai musulunci guda ɗaya wadda ta shida tana mulki, kamar dola abbasiya wadda take da shugaban ƙasa kuma take da gwamnoni a guri daban-daban da ministoci. Akwai bayanin da Dr. Ahmad Al-Mutairi a cikin littafinsa a siyasatul islamiyya yake cewa addinin musulunci bai taɓa zama a kowane lokaci ba tun farkonsa har zuwa lokacin da turawan mulkin mulukiya suka karya shi, daular Usmaniya wadda kamar shekara 102 kenan. Yace musulunci bai taba zama baya shi da wani tsari na siyasa ba. Yace tsarinsa na siyasa yana da ban mamaki dan ba abin da ya bari a ciki. Ya kafa tsarin al'umma da zamantakewarsu da haƙƙin da yake kan shugabanni, da haƙƙin da yake kan mabiya, da haƙƙin da yake kan gwamnoni da 'yan ƙasa da kowa da kowa. Yace sai dai lokacin da turawan mulkin mulukiya suka karya addinin musulunci, suka kakkafa yaransa a ƙasashen musulunci, suka sa tsari cewa ba wanda zai hau kan wannan mulki sai da ya bi ka'idojinsu, kuma suka saka wa musulmai kundi, wato shi ake nufi constitution na kasashe. Aka yi shekaru sama da shekara 100 wanda ma suka san musulunci yana da wani tsari na siyasa suka mutu, har ya zamo kowa wanda ya taso sai da ya samu kansa an haife shi a cikin mulkin tsarin demokradiyya, ya mutu a ciki har ya girma. Malamai masu abin ya fara bace musu a kansu. Ya ce har muka zo muka samu kanmu a cikin wani duhu, har muke tambaya cewa wai tsarin musulunci da wata siyasa, akwai siyasa ta musulunci? Ya ce kuma wannan ba komai bane, sai dai tsarin da bature ya kawo mana da ya gusan mana da mutane akan wannan tsarin, ya mantar da mu tsarin musulunci wanda da karfi da yaji ya mana wannan. Akwai wani bature Mr. Martin Kramer, Prof. Martin Kramer yake cewa shi ma yayi bincike bai taba samun wani addini wanda ya zama bai taba zama babu siyasa a cikinsa ba kamar addinin musulunci. Ya ce addinin musulunci tun daga farkonsa har zuwa lokacin da nake rubutun nan shine addini guda ɗaya wanda ya zama dinin daula, addini ne kuma political islam kuma siyasa ce. Ya ce saboda addinin musulunci tun da ya kasance annabinsu yana zama ne kamar shugaban ƙasa, yana da wakilai a ƙasashe daban-daban, yana da aiki da yake canjawa tsakaninsa da sarakunan duniya, yana da tsari na mulki, yana da tsarin wanda yake bari in ya bar gari wanda yake jiran gari ya zama shine wakilin gari, yana da tsari na lura da marayu da abin nan. Yace ya ta faɗa tsarin na musulunci, yake cewa zancen musulunci a ce ba shi da siyasa, yace wannan mutum mai gajeren bincike ne zai wannan magana. Saboda haka ita siyasa ne da ake zancenta ta musulunci, mai ce siyasar musulunci. Ita siyasa dai a lugha in aka ce siyasa ana nufin wani tsari ne da yake ɗaukan wani abu don ya gyara shi idan abin ya lalace, kuma yake tsara rayuwa wadda za ta zama tana tafiya daidai kamar tsarin sarƙa, wannan tana bin wannan, wannan tana bin wannan. Kuma tsari ne da yake lura da tarbiyya da kuma gyaran lamarin yau da kullum da kuma gyaran abin da ya ɓaci. Shine siyasa a cikin lamarin yau da kullum da mai da hankali akan wannan abin. Amma siyasa ta musulunci abin da take nufi shine a tsaya akan lamarin al'umma da abin da zai gyara su, kuma a yi tarbiyyar mutane, a saka su akan wani tsari wanda ake so su cimma wani abu a tsarin rayuwarsu nan gaba. Kuma wani tsari ne wanda yake ba da dama cewa mutane su haɗa kansu, su lura da lamarinsu gaba ki ɗaya, su ɗauko waɗansu mutane da za su ja su a cikin tafiyarsu ta harkar yau da kullum. Ibn Najim yake cewa ita siyasa shine al'umma su ɗauki lamarinta ta danka a hannun shugaba, wanda shugaban nan zai musu aiki da ya dace ya fitar da su daga cikin halin da suke ciki na damuwar rashin aminci ko damuwar tattalin arziki ko damuwar talauci ko rashin lafiya
wannan shugaban ya fitar da su daga cikin wannan damuwa shine kurin siyasa ta musulunci, mutukar wannan abin zai kasance a bisa hasken abin da Allah ya saukar da kuma tsarin addinin musulunci ya shirya. Saboda haka ita siyasa wani tsari ne wanda bai taɓa rabuwa da addinin musulunci ba a cikin kowane hali, kuma babu bambanci a cikin siyasa ta addini da kuma siyasa wanda aka kira wata da wani suna mutukan akan tsarin addinin musulunci take. Saboda shi addinin musulunci ya gaya mana cewa Allah ya ce laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizan liyaquma an-nasu bil adl. Allah ya ce ya saukar da littafai ne gabaki daya, ya aiko annabawa ne gabaki daya liyaquma an-nasu bil adl, saboda ya adalci a bayan kasa. Liyaquma an-nasu bil qist, Allah ya ce ya saukar da wani dan mutane su zauna bil qisti da adalci a bayan kasa. Al qist ma'anarsa shine adalci a bayan kasa. To saboda haka siyasa ta musulunci wato mutukar burinta shine ta tabbata ta yi adalci a cikin mutane. Shi yasa za ga addinin musulunci bai bar shugaba ba, bai bar mabiyi ba, bai bar maraya ba, bai bar maskini ba, kowa sai da aka fahimci faɗe shi kuma aka bashi haƙƙinsa a cikin addinin musulunci. Shugabannin musulunci kenan ba su bar mutum ɗaya a cikin wannan tsari ba. Dalilin kuma da yake nuna maka cewa siyasa tana da ginshiki a cikin addini shine abin da Allah subhanahu wataala yake gaya mana a cikin mulki a cikin Qur'ani cewa ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard. Ya Dawud, ya annabi Dawud, mun saka ka zama mai maye mana a bayan ƙasa, fahkum bainan nasi bil haqq, saboda ka kai hukuncinka da gaskiya da adalci tsakanin mutane. Allah kuma yake cewa allazina in makkannahum fil ardi aqamus salata wa atawuz zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar. Waɗannan mutanen da muka ba su mulki a bayan ƙasa suke tsaye da sallah, suke ba da zakka, suke umarni da kyakkyawan aiki, suke hani da mummunan aiki. Umarni da kyakkyawan aiki ya hada da aikin da shugaba zai yi da tabbata mutane sun samu rayuwa mai amfani ta bangaren iliminsu da rayuwarsu da lafiyarsu. Hani da mummunan aiki ya hada da duk abin da zai cutar da mutane na kare su da cutar rashin lafiya da fashi da rashin gaskiya da duk abin da zai zama illa a tsakanin al'umma. Kuma manzon Allah ya nuna mana cewa addinin nan annabawa ma da suka zo kafin shi sun yi siyasa ta shugabancin mutane. Shi da manzo yake cewa kanat banu isra'ila tasusuhumul anbiya. Banu Isra'il ta kasance annabawa su ne suke jagorancin su na siyasa. Kullama halaka nabiyun khalafahu nabi. Duk lokacin da wani annabi ya bar duniya sai Allah ya aika wani annabi ya zama shine shugabancin su a cikin tsarin rayuwar su na siyasa. Ita kuma musulunci ya saka wani dabit, wata ka'ida ta shi wannan wanda zai shugabanci mutane, wadda wannan ka'ida ce mai faɗi wadda dole zai ta zama akwai ta a cikin shugaba. Addinin musulunci ya sa doka cewa duk wanda zai shugabanci mutane sai ya zama mutanen nan sun yadda da shi, suna son sa, akwai fahimtar juna a tsakaninsu. Saboda abinda manzo Allah yake gaya mana a cikin hadisin da Muslim ya rawaito cewa khairu umara'ikum, mafi alherin shugabanninku su ne wanda kuke son su suke son ku, wa tusalluna lahum wa yusalluna lakum, kuke musu addu'a ta alheri suke muku addu'a ta alheri, kuna son su kenan. Yace amma wa sharru umara'ikum, mafi sharrin shugabanninku su ne allazina tal'anunahum, wanda kuke tsine musu su ma suke tsine muku, wa tad'una alaihim wa yad'una alaikum, kuke musu bakar addu'a suke muku bakar addu'a. Sannan kuma manzo Allah ya gaya mana cewa duk wanda zai shugabanci mutane sai suna son sa sun yadda. A cikin hadisin da Tirmidhi ya rawaito na Abu Umama, manzo Allah yake cewa mutane uku sallar su ba ta shige kansu, ba ta tashi sama. Yace ɗaya daga cikin su shine mutumin da ya shugabanci mutane ba sa son sa. To kaga addinin musulunci yana kenan ba yanda za a ka shugabanci mutane idan ba su yarda da kai ba sa son ka. Saboda manzo Allah ya sallar irin waɗannan mutanen ba ta shige sallar su, saboda waɗanda suke shugabanta ba sa son su. Haka shi ma wanda za a mulka a musulunci yana da ka'ida da ya kamata ya ɗauke ta akan kansa wadda musulunci ya wajabta masa. A cikin hadisin da Bukhari ya rawaito cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane uku Allah ba zai magana da su ba ranar kiyama, ba zai tsarkake su ba, zai musu azaba mai raɗaɗi. Ya ce mutumin da yake da ragowar ruwa akan hanya, matafiyi ya zo yana jin kishirwa ya hana shi wannan ruwan. Ya ce na biyu mutumin da ya rantsuwa akan Allah ta ƙarya, ya ce kaya na kaza ne kuma ya ta rantsuwa akan ƙarya yake. Ya ce na uku kuma mutumin da ya mubaya ga wani shugaba wanda bai mubaya da shi ba sai dan abin da yake so ya samu na hannun wannan shugaba. Kaga wannan shine kamar wanda ya jefa wani shugaba saboda abin da yake da zai karba a hannunsa. So haka duk wanda ya dauko rai ka jefa saboda kuɗin nan da ya baka, to saboda haka Allah ya ce ba zai magana da wanda ya wannan aiki ranar kiyama ba, kuma ba zai tsarkake shi ba, kuma zai masa azaba mai raɗaɗi, saboda kai a matsayin ka na mabi ka ci amana al'umma gabaki ɗaya.
ka jefa wani mutumi saboda abin da kake sa rai za ka samu a hannunsa. Sannan addinin musulunci ya saka waɗansu asas, wato waɗansu tarakai wanda ya ɗora siyasa a kai. Na farko, siyasar musulunci sharaɗinta na farko shine adalci. Adalcin nan kuma ba a kan mabiya ba kaɗai, har kan shugabanni ɗin adalci yana kansu. Don akwai kisoshi da yawa wadda ya nuna mana a musulunci ko shugaba ne rashin adalci ana tsaye da shi a yi masa adalci. Mu fara da manzo sallallahu alaihi wasallam, lokacin da yake tsaye wani sahabi ya zo ya ce masa, ya rasulullahi ka taɓa duka na a wani lokaci da aka fito yaƙi. Manzo Allah ya ce zo ka rama. Ya ce ai ni a jikina ba riga. Manzo Allah ya ɗaga riga sai ya zo zai rama, sai ya kama jikin manzo Allah yana tsotsa. Abin da muke so mu nuna anan shine shi kansa manzo ya yadda idan bai adalci ba a zo a bi haƙƙi a kansa. Kaga ba a shugabanni ma kenan babu immunity a musulunci, a ce ga wani shugaba wai shi ba doka a kansa. Wani addinin musulunci ba wannan immunity. Sannan addinin musulunci ya kafa ka'ida ta shura, shugaba shi kadai ba zai zo ya zama executive ba, duk abin da ya zartar ba wanda ya ce kala ya zama doka, ba wannan tsarin a musulunci. Shi yasa addinin musulunci ya kawo shura. Idan ba mu manta ba, lokacin da za a fita yakin Badar, manzo Allah sai dai tara sahabbai yayi ta neman shawararsu, kowa ya zo ya faɗi shawararsa, wannan ya ce kaza wannan ya ce kaza. Da ƙarshe sai abin da ra'ayin mutane karkata, sannan manzo Allah ya ɗauka. Dama Allah ya ce mana wa amruhum shura bainahum wa shawirhum bil amr, ka rinka shawara da su ya rasulullah. Sannan akwai hurriya ta fahimta, abin da ka fahimta ba wanda zai ce ba za ka yi magana ba. A addinin musulunci a ce an zo an kallaba maka wani abu kai baka gane ba, a ce ba za ka yi magana ba. Idan muka duba wannan, addinin musulunci ya ba kowa dama ya faɗi ra'ayinsa akan abin da kake gani shine gaskiya, ba tare da a ce ba za ka yi magana. Idan muka duba kisar sayyidina Umar da yana cikin masallaci ya zo ce zai iyakance almahar, wato sadakin mata, sai wata mata take cewa ya za ka iyakance sadaki bayan Allah ya ce idan kuka ba su kintar kamar katon dutse kenan na gwal, ka ɗauka ka ba mace, Allah ce kada ka kwace kintar ɗin nan idan ka sake ta. To Allah ya ce za a iya ba mace kintar idan aka aure ta, kai kuma ka ce za ka iyakance sadaki. Sai na Umar ce matan nan ta yi daidai. Kaga wannan hurriyatul faham kenan. Sannan addinin musulunci ya ba da dama kuma al-ihtijaj, idan aka yi abu wanda kana ganin ba daidai bane ka fito ka ce ba ka yadda ba. Idan muka duba wannan abin da ya faru da sayyidina Umar da Salman al-Farisi, lokacin da aka je yaki aka samo ganima, sayyidina Umar ko aka bashi kamar yadi ɗaiɗai, shi ta sayyidina Umar ba ce sai ta masa riga da wando ba, sai gashi ya sa doguwar riga da wando ya shigo masallaci yana cewa da mutane akan munbari, isma'u wa ati'u, ku ji ni ku saurari abin da zan faɗa. Salman al-Farisi sai daga hannu yace ba za mu ji ka ba za mu bi ka ba. Yace me yasa zaka faɗa ka? Yace saboda yadin da aka raba aka ba kowane musulmi, mun san naka ba zai maka riga da wando ba, amma yanzu gashi ka sa riga da wando, a ina ka samu wannan a matsayin ka na shugaba? Sayyidina Umar yace ina Abdullahi dana? Aka kira Abdullahi ibn Umar yace ba su labari. Yace ya ku musulmai, na wani ɗauka da aka bani na baba na ya hada, shi yasa ya samu riga da wando. Sai Salman yace to faɗi za mu saurara, za mu ci abin da zaka ce. Kaga addinin musulunci ya ba da damar kai inkari in ka ga ba daidai ba a cikin lamarinka na harkar yau da kullum. Sannan idan ka duba inda musulunci ke tafi da lamarinsa, kullum ana zancen ar-ra'i war ra'iya, shugaba da mai bansa, ana zancen al-imam shugaba, ana zancen sultan, ana zancen waliyul amr, ana zancen shura, ana zancen amr bil ma'ruf wan nahy anil munkar. Wannan abin shine ainihin siyasa ta adalci, wanda idan an bita za a samu hakikanin siyasa wadda za ta fitar da mutane da halin da suke ciki na yau da kullum. Saboda lura da adalcin musulunci, addinin musulunci, har matar da mijinta ya mutu bai manta da ita ba, sai da manzo Allah ya faɗa yake cewa as-sa'i alal armalati, wanda yake kai kawo akan macin da mijinta ya mutu, yace kamar mai jihadi ne. Yazo ya zancen marayu, manzo Allah ya ce wanda yake lura da maraya, ni da shi kamar haka muke aljanna. Yazo ya zancen miskinai, ya zancen ibnu sabil. Saboda haka wani mulki ne tabbatar maka yace kallo da maraya na adalci? Wani mulki ne ce kallo da matar da mijinta ta mutu? Wace mulki ne ce kallo da miskini da makocinka? Babu kamar addinin musulunci. Saboda haka siyasar musulunci ibara ce na wani tsari na shugabanci wanda yake so ya tabbatar da wani tsari a cikin mutane, wanda tsarin nan ya kamata ya daidai da adalci da kuma abin da zai fitar da mutane daga cikin damuwarsu. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana, dan mu san tsarin addinin musulunci adalci ne, ba tsari bane na kwanta akan dukiyar mutane, ba tsari bane na ƙara kwangila. Manzo Allah yake cewa ma min abdin yasrihi Allahu ra'iyatan, babu wani bawa da Allah zai ba shugabancin mutane ya zo ya mutu yana mai algus ga wannan al'umar, yana sata musu dukiya, yace illa harrama Allahu alaihi aljanna, face Allah ya haramta masa aljanna. Saboda addinin musulunci
adalci ne shari'arsa, shugabancin mutane. Saboda haka ita siyasa wani bangare ne na shari'a wanda ba za ka iya cire shi a ciki ba. Yace kuma babu adalci kamar adalcin siyasa ta musulunci, babu ko wani tsari da za ka zo da shi daidai da wannan, tunda siyasa guda biyu ce, akwai siyasa azzalima, ita ce bambanci da za mu zo mai magana akan siyasar turai demokradiyya da kuma siyasar musulunci. Siyasar turai azzalima ce, za mu gaya kuma dalilanta, wadda haramun ce saboda zaluncin da yake cikinta. Ita kuma addinin musulunci siyasarsa ta adalci ce, ko shugaba ne sai an masa adalci idan ya zalunci mutane. Ibn al-Qayyim yana faɗa a cikin littafinsa cewa Allah ya aiko annabawa ne, ya aiko mursalai saboda su tabbatar da wannan adalci. Saboda haka duk inda adalci yake, ko manzon Allah bai faɗe shi ba, idan lokaci ya canja, abin da zai taimaki mutane yace shine shar'ullah, shine shari'a Allah. Saboda Allah yace dama ya aiko annabawa da mursalai ne saboda neman adalci. To idan wani tsari ya bayyana a ƙarshen zamani wanda ya zama shi mutane suke bukata, zai zama musu adalci, zai samu musu abinci, to fasamma shar'ullah, anan shari'a Allah take. Yace amma ko da tsari ne na musulunci, musulmai ne suke musulunci, ya kasance ana cutar mutane, ana dannewa mutane haƙƙinsu, ana kuma dannewa mutane abin da ya kamata a biya su na haƙƙinsu, to wannan ba shari'a Allah bace ba, zalunci ne. Abin da yasa aka ce dole sai wanda ya cancanta mutane suka yarda da gaskiyarsa zai mulki. Idan ka duba lokacin da sayyidina Umar, Allah ya kare yadda a gare shi, zai wafati, shine ya fara zuwa da wannan tsarin. Sayyidina Umar bayan an caka masa wuka, yana kwance yana jiya, ya tabbata mutuwa zai, sai ya kirawo mutane guda 6. A cikin mutane 6 nan wanda manzo Allah ya musu bishara da aljanna, su ne sayyidina Uthman, Ali, Sa'ad bin Abi Waqqas, Abdurrahman bin Auf, Talhat bin Zubairullah da Sa'id bin Jubair, ɗaya daga cikin sunamanta sunansa. Su 6 ne dai tara su. Yake cewa a cikin guda 6 nan su ne za su shugabanci musulmai. Yace saboda mutane ne wanda manzon Allah ya yi wafati, ya san adalai ne, ya yarda da su. Yace kuma musulmai kun yarda waɗannan mutanen adalai ne, saboda haka a zaɓi shugabanni a cikin mutane guda 6 nan. Da mulkin musulunci na kowa da kowa ne, da sai na Umar ya ce kowa a cikin sabon manzon Allah ya zo ya nema. Amma da yake mulki ba a ba kowa, dan shi yafi komai muhimmanci a cikin al'umma, sai ce waɗannan guda 6 su kaɗai nake ganin sun cancanta su shugabanci mutane. Ko kuma ba zan ce muku ga shugabanninku ba, ku je ku shawara. Abdullahi bin Umar ya zama mai muku rubutu, ba shi da komai a cikin lamarin, sai da ya naka ba ku shawara. Yace kuma ba wanda zai riga jagorantar sallah a cikin ku ko 6 din nan. Yake cewa Abu Ubaida ka zama shugaban mutane, kana limanci kwana 3 kafin su fitar da shugaba. Ba na so ɗaya daga cikin su ya rika shugabanci a ce ina tare da shi, kai sallah. Saboda haka suka shiga ɗaki su 6 nan suka rufe. Abdurrahman bin Auf ya tashi, yake cewa mu rage wa kanmu tafiya, kowa ya miƙa lamarinsa a gurin ɗaya. Kowa a cikin ku, kowa zai iya miƙa lamarinsa, kowanne daga cikin ku ya miƙa lamarinsa ga wanda ya amincewa. Sai Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce to ni na miƙa lamarina a gurin ka Abdurrahman. Talha ya ce na miƙa lamarina gurin Sayyidina Ali. Zubair ya ce na miƙa lamarina gurin Sayyidina Usman. Kaga sun zama su 3 kenan daga 6. Dukkan ɗaya miƙa ɗaya lamarinsa. Suna zama su 3, sai Sayyidina Abraham ya ce to ni kuma na janye, na bawa Sayyidina Usman da Sayyidina Ali. Kaga an fita a cikin minti 30, saboda ba duniya bace a lamar a gaban su, ya za a fitar da mutane daga cikin wannan kangi. A cikin guda 3 suka sallama 3. Daga cikin guda 3 ɗaya ce ya janye, ya ba guda 2, sai ce to lamari ya dawo hannunku, Sayyidina Usman da Sayyidina Ali, ku fitar mana da shugaba a cikin ku. Fasakata shaykhani, kwa sai shiru, kowa ya shiru a cikin su. Da suka yi shiru, ya ba su lokaci, kowa ya shiru, ba wanda ya ce kala. Sai ce to zan je in shawarci mutane, yanzu kun sa lamari a hannun mutane kenan, ku bani dama. Sayyidina Abdurrahman bin Auf ya je ta shawara da musulmai da ahlul halli wal aqd, manyan sabon manzon Allah, ta shawara da su. Da ƙarshe yace nayi shawara da mutane, abinda na ga ra'ayin mutane ya karkata, raman su ya karkata gurin Sayyidina Uthman. So aka Sayyidina Ali masa mubaya, Sayyidina Ali masa mubaya. A haka mulkin Sayyidina Uthman ya tabbata a farkon lamari na musulunci, yadda kowa gaskiya ya sa a gaba da neman Allah ya taimaki wannan al'umma gabaki ɗaya, ba mulki dan kansa ba, dan neman suna. To sai abin da nake so in tattauna na gaba, saboda mu nan Afirka muna cikin matsaloli kala-kala, bayan matsalar musibar turawa da muke ciki, kuma muna zuwa ƙasashe na Larabawa muna yi karatun addini, kuma kowace ƙasa akwai irin tsarin karatunsu da tsarin tafi da lamarinsu. Za ku ji mutane da yawa suna kawo hadisan cewa bai kamata mutum ya karɓe neman mulki ba. Duk wanda manzon Allah ya ce duk wanda ya nemi mulki kada a bashi. To su ko malamai abin da suka ce, duk wanda ya dauko ayar Qur'ani ko hadisin manzon Allah ya fassara shi, ko larabcin ka karanta ka fassara,
suka ce to za ka bata kuma za ka batar da mutane. So ake duk abin da ka ɗauko na hadisin manzo Allah ko na aya ka je ka gaya manzo Allah ya fassara shi, ya sabai suka fassara shi, ya tabi'ai suka fassara shi, saboda ba kai kaɗai ka ga hadisin na tabi'ai sun gashi ya suka fassara shi. To su wannan mutane da suke ɗebo mana ra'ayin ƙasashe wanda mulkin mulukiya suke, yanzu kamar Bahrain mulkin mulukiya ne, idan sarki ya mutu a bawa ɗansa, in ɗaya ya mutu a bawa jika. To su suna kafa ayoyi sun karkata zuwa wannan ra'ayin, saboda cewa mutum zai iya neman mulki ko ba zai iya neman mulki ba. Malamai sun yi magana guda uku. Magana ta farko shine haramun ne mutum ya nemi mulki da kansa, saboda hadisin da wannan sahabi ya zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ala tasta'milu ya rasulullah, ba za ka sa ni a cikin wata harka na zama shugaba ba. Sai manzo Allah ya ce mu lamarin mu duk wanda ya neme shi ba ma bashi na shugabanci. Da kuma hadisin Abdurrahman bin Samura wanda ya zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yake cewa la tas'alil imara, kada ka taimaki kada ka nemi shugabanci, saboda idan ka nema aka baka za a mika lamari a hannunka ka sha wahala. Idan ku Allah ya kawo maka shi ba kai ka nema ba, to wannan Allah zai taimake ka a kansa. To amma inda gizo yake saka, malamai suka ce hadisin Mu'az da ya zo ya ce manzo Allah ka sa na zama shugaba a cikin mutane, sai ya ce innaka da'if, kai mai rauni ne, ba za ka iya shugabanci ba. To wannan su ma malaman farko suna kafa hujja da shi cewa Mu'az ya zo gurin manzo Allah yana neman mulki, manzo Allah ya ce kai mai rauni ne, ba zan baka ba. To sai suka taba akan neman mulki ala ayi hal haramun ne, kuma dama su ne suke kasar wannan sarakuna wanda suke mulki mulukiya, wannan ya mutu ya ba ɗansa. Kaga ba za ka nemi mulki ba, ana kare interest ɗin sarki ne, aka kafa maka wannan hadisan. To ba su duba sauran maganganun malamai ba. Idan ka duba sai malamai na biyu suka ce ba haramun bane, amma akwai tsari da ake bi. Sai suka kawo kissa annabi Yusuf da yake cewa ij'alni ala khaza'il ard, ka sani na zama mai duba arzikin ƙasa ga baki ɗaya, saboda ni masanin lissafi ne, alim masani ne. Idan ka duba tafsirin Qurtubi ya faɗa a cikin wannan magana, yana cewa akwai lokacin da yake halatta mutum ya nemi mulki gurare guda uku. Ya ce idan ya kasance kana ganin idan baka nema ba wani fajiri zai je nemi mulkin ya lalace shi, to ya zama wajibi ka je ka karba, saboda in baka karba ba ka ba da dama ne a ruguza addinin musulunci. To inda ya fassara karkashin wannan aya kenan. Kuma suka kawo magana ta biyu cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai Usman bin Abil As ya zo gurin manzo Allah ya ce ij'alni imama qaumi, ka sani na zama shugabannin al'umma na. Sai manzo Allah ya ce anta imamu, kai ne shugaban su. To sai suka ce maganganun kuma da ku kawo kuka ce manzo Allah ya hana mutane mulki, ya ce kada a nemi mulki, suka daure shi da cewa raunin manzo, yana ganin raunin wanda ya nemi mulki shi sai ba shi ba. Tun daga wani ya zo ya nema a nan gurin, ya ce ka sani na zama shugaban al'umma na, ya ce anta imamu. Wannan hadisin Tirmidhi ne ya rawaito shi. Sai suka ce an hana neman mulki ne ga duk wanda ba zai iya ba, ko wanda yake neman mulkin don neman amfanin kansa, ko wanda yake neman mulkin saboda ci gaban shi kadai. Kuma abin da za mu san neman mulki ba haramun bane idan da gyara ne. Kissa sayyidina Abubakar da Umar bayan manzon Allah ya wafati. Lokacin da manzon Allah ya wafati, musulmai muhajirun ba su taɓa tunanin za a fara zancen waye zai gaji manzon Allah ba. Su suna can sun shagala da bakin ciki daban da manzon Allah da wato damuwa. Kudin sai labari ya zo musu cewa al-ansar mutanen Madina suna can a cikin Bani Saqifa, suna can suna mitin, suna so su saka shugaba ya zama a cikin ansar. Da sai na Abubakar ya samu wannan labarin shi da Umar, sai suka yi sauri suka tafi gurin ake wannan mitin din, suka haɗa Abu Ubaida akan hanya, suka ce kaji abin da ansar suke, zo mu tafi gurin su, ba za mu yi da wannan tsari ba kenan. Da suka je kuma aka tattauna, suka ce ba zai ku karɓi mulki ba, mulki namu ne, saboda mu muka ɗauko musu. Suka yi ta musu bayani, sai mutanen Madina suka ce a'a, to tun da haka ne minna amirun wa minkum amir, shugaba ɗaya a cikin mu ɗaya a cikin ku. Suka ce a ba zai yi ba, ku ba mu mulki kuran. Da ƙarshe sai na Abubakar aka yi mai mubaya. Kaga neman mulki ne a nan gurin ai, amma saboda me? Saboda kada a yi wani abu wanda zai ba shi musulunci ya shirya ba. Saboda haka idan gyara kake nema, kuma kana ganin idan baka yi wani wanda bai kai ka cancanta ba, ko kuma wanda ma zai barna zai karɓi lamarin, za ka iya zuwa ka cusa kanka da ƙarfin tsiya, saboda ka danne wacce barna da kake ganin za ta faru. Maganar Nawawi shi ma ya yi magana akan neman wannan mulki, yake cewa idan mulkin ya ayyana a kanka, ya kasance ba wanda yake da wannan cancanta sai kai, to wannan ya zama wajibi ka nema dan ya zama ka fardu ayin. Yake cewa amma idan akwai wanda kake ganin zai iya ba sai kai ba, yace ba dole bane ka nema. Wannan za ka iya kuskure ma idan mutum yana kan mulki wanda ya cancanta ka zo ka ce lalle sai kai mulki, to wannan haramun ne, saboda ana ba lamarin haƙƙinsa. Amma idan ba a ba lamarin haƙƙinsa ka je ka nema, yace wannan lada ma za ka samu.
ko kuma idan bukata ta zama tana kira akan lamarin ya kasance wanda suke kai ba daidai suke ba, ana bukatar gyara, to wannan ya zama lazimi akan ka je ka nemi wannan lamarin don ka gyara shi. Magana da take yanke magana a cikin wannan zancen shine maganar al-Imam al-Mawardi a cikin littafinsa al-Ahkamus Sultaniya. Yake cewa neman mulki tsarinsa guda biyu ne. Yace idan mutum ya zama ba mai ilimi bane ba mai addini bane ba, yace wannan mahzurun haramun ne neman mulki, saboda ba mai ilimin addini bane ba kuma mai adalci bane ba kuma ba shi da alaka da musulunci, sai kurin a suna. Yace wannan mahzur haramun ne neman mulki. Yace wanda ya zama ko shi mai ilimi ne kuma yana da alaka da ilimi da addini, yace wannan shi kuma lamarinsa guda biyu ne. Yace na farko an yakuna al'amru fi man la yastahiquhu, lamarin ya zama wanda yake kan mulkin bai cancanci mulkin ba saboda jahilcinsa ko saboda zaluncinsa. Yace to wannan ya halatta ka je ka nemi mulkin saboda daf'u munkar kake, kana so ka hana munkari ne. Wanda yake kan mulkin nan jahili ne, ba mai adalci bane, cutar mutane yake cewa wannan mubahi ne. Yace lada ma za ka samu saboda kana so ka kautar da munkari. Yace na biyu kuma ko ya kasance gurin babu kowa a kai, ana neman wanda zai rike. Yace wannan mubahi ne tunda ba wanda kake so ka ture ba, gurin abu ɗaya yake, ake neman wanda zai rufe gurin. Kamar dai tsarin namu na siyasa din nan, tunda duk shekara 4 kudin yana zama fadi, yana zama wato shagir, babu kowa a kai, ana neman waye zai zo ya karba, waye zai karba. Shi wannan Imam al-Mawardi yake cewa a wannan halin jaizi ne. Yace idan ma niyyar gyara kake so ka yi, yace wannan zaka samu lada mai girma ma. Yace inda yake haramta kai ahlud-din mai addini ka nemi mulki, yace idan mutumin da yake kan mulkin mutum ne mai adalci, mai gaskiya ne, yana tafi da lamari yadda ya kamata, sai kake so ka nemi mulkin saboda adawa da take tsakaninku, ko kuma kana neman mulki ne saboda neman suna, ko kuma kana neman mulki ne don wani amfani da zaka samu, duk da yake kai ma ahli ilimi yace haramun ne ka nemi mulki tunda ana wanda yake kai mai adalci ne. To kaga wannan maganganun da ya faɗa guda uku, mutane da yawa ba sa duba su. Kullum sai mutum ya zo ya ce maka ai manzon Allah ya ce duk wanda ya nemi mulkin nan kada mu bashi, kada ba, ka gane ya kamata ka duba maganganu da malamai suka faɗa. Tunda kamar inda Ibn al-Qayyim ya faɗa, yace duk wanda ya dauko hadisi zalla bai nemi maganar malamai akai ba, bai kuma duba halin da mutane suke ciki ba, a wace ƙasa suke, ya zuruf din su suke, ya hawal din suke, duk baka duba wannan ba ka fassara hadisin kai tsaye, yace to zaka bata, faqad dalla wa adal, zaka bata kuma zaka batar da mutane da yawa. To da wannan ne mutane fa suke rawajawa a gari cewa manzon Allah ya ce duk wanda ya nemi mulki kada a bashi, kuma suke kashewa mutane guwa cewa kawai wanda ya nemi mulki. Baya ka'ida ma wanda ya nemi mulkin, abinda Imam al-Mawardi ya faɗa lada ma zaka samu, amma sai gashi suna cewa kada wanda ya nemi mulki saboda gajeren tunani. To saboda haka akwai ra'ayi ma da malaman musulunci suka kawo wanda suke ganin tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana al-khuruj ala al-imam, shine mutum yana mulki a fita a ce za a yaƙe shi, wannan haramun ne. To amma duk da haka akwai daga cikin sahabbai da tabi'ai da manyan malamai wanda suke ganin idan shugaba ya zama ja'iri ne, mara adalci ne, za a iya fita a canja mulkin, amma da sharadi. Sharadin farko shine shi mutumin da ake so a kautar da shi akan mulkin ya kasance kuna da karfin da za ku iya kautar da shi. Ta gwamnati ce ta mutane, wadda kuma mutane suka yi ta don kuma a yi wa mutane abin da suke so. A nan gizo yake saka. Yanzu akwai kasashe na demokradiyya da suka taru suka ce su abin da suke so a halatta musu namiji rinka auren namiji, mace ta auren mace, aka kuma halatta musu ƙarshen demokradiyya. Babu wannan tsarin a musulunci. Ba yanda za ku taru ku ce a saba Allah. Wannan tsarin demokradiyya bambanci sa da musulunci shine shi musulunci dole abin ya zama akwai gaskiya, akwai adalci, akwai kuma abin da zai amfani mutane. Shi ko demokradiyya ko babu adalci a ciki, idan kuka zo kuka ce a yi muku kuka yi voting, kuka ce giya kuma da ta halaka yau ta zama halak a ƙarƙashin demokradiyya. Ƙarƙashin irin wannan demokradiyya ce aka yi voting a House National Assembly na America Congress, aka ce a je a yaƙi Iraki bayan an san bashi da makaman nan, bashi da wani dalilin da ya kamata a je a kashe shi. A ƙarƙashin demokradiyya aka je aka yaƙi Saddam, da ƙarshe abin ya zama musu masiba, yanzu sun wulaƙanta a duniya, an tabbata maƙaryata a ƙarƙashin demokradiyya suka yaƙe shi kuma ƙarya ne. Saboda haka abin da suka yi ta'arifin demokradiyya shine wani tsari ne da za a tafi da mutane a haɗa kai gabaki ɗaya, ya kasance mulkin yana hannun waɗansu shugabanni wanda su za su yi wa sauran mutane shawarar abin da ya dace a kansu. Yanzu misali abin da ake nufi wannan, an ɗauki waɗansu wakilai an kai su an ce ga su can sai abin da suka yanke. Wannan wakilan za a iya zuwa fa a ba su cin hanci. Mun san lokacin da ake so a tattam a Najeriya,
'yan majalisa sun ce an ɗauko Ghana Moscow ana ba da ɗan majalisa miliyan 50-50. Saka ku kun wakilta shi kuma ya je ci muku amana. Babu wannan tsarin a musulunci. Tsarin musulunci wakilinku kowa zai tashi ya magana. Kamar inda wannan mata ta tashi a bayan masallaci ta ce ya Umar ya za ka yi kaza. To kaga za a yi cin amana mutane a ƙarƙashin demokradiyya. Sannan kuma shi tsarin demokradiyyar nan da ake faɗa akwai wanda ya ta'arifinsa cewa shine abin da za a shugabantar da mutane da alƙawarurruka da za a yi musu, wanda za a yi musu dabara a zama dai akan mulki. Wannan kullum abin da muke ciki kenan, za a yi mana tsari a ce ku zo za a yi muku kaza, za a yi muku kaza, daga ƙarshe saboda ba adalci babu gaskiya a ciki, abin ba bambanci ba lalle bane ya samu. Idan ka duba tarihin demokradiyya yadda za ka san akwai illa a ciki da rashin adalci, abubuwan da suka faru a guri daban-daban zai baka mamaki. Yanzu misali, in ka duba tarihin Amerika, wanda su ne suke cewa su suka fi kowa tsohuwar demokradiyya a Amerika. A tsarin Amerika a farko baƙaƙe ba sai su voting ba. Baki baya zuwa ya jefa ƙuri'a saboda kallarsa kurun baki ne, kuma an ce duk 'yan ƙasa ɗaya ne. Har yanzu a Amerika idan ana zaɓe akwai 'yan sanda da ake turawa suna zuwa suna kama wanda ba turawa ba ne, ana yi musu sharri saboda kada su je su yi ƙuri'a ɗin nan. Har yanzu a Amerika akwai tsarin da ake yi, ana hana waɗansu mutane su je su zaɓe idan ana tunanin za su kawo haɗari, sai a shigo da wani tsari na talla ko a yi musu wani sharri ko wani yarfe wanda zai kasance sun shiga wani haɗari da ba za su iya zuwa su yi wannan zaɓen ba. Wannan abin sananne ne, ba wani ɓoyayye ba ne ba. Kuma demokradiyyarsu ba irin ta musulunci ba ne, saboda addinin musulunci ya gaya mana ya ce idan lamari ya zo ko da maƙiyinka ne da gaskiya ka bashi gaskiya, ko da kai ba ka son sa kai adalci. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala Allah ta'adu. Allah ce saboda kiyayya ku ta al'umma kada ta hana ku yi adalci. Ku yi adalci ko daga makiyanku ne. Abin da ya faru a Jazair 1980 da Faransa ta sa aka yi zaɓe na siyasa, jama'atul ikhwanul muslimin suka ce zaben nan, Faransa ta dawo ta ce ta soke zaben nan. Aka yi tambaya ta ya za a ke soke zaɓe bayan demokradiyya aka yi suka ci zaben. Suka ce ai wani lokacin sai ka kare tsarin demokradiyya don ka taimaki demokradiyya. Dukkan mu a fili mun ga abin da ya faru a Egypt, Misra, lokacin da ikhwan suka ci zaɓe, Morsi ya ci zaɓe, ƙasashen Turai da demokradiyya ya ci zaɓen. 'Yan ƙasa sun zaɓe shi, amma saboda tsarin bai musu ba suka rika turo da kuɗi ta ƙarƙashin ƙasa, sai da aka zo aka yi mai bore, tilas dole aka saka wani yau mutumin nan jiwon mulki. Kuma dama tsarin da suke ƙasashen Afirka kenan, sun sakan maka raƙumi ne ko doki amma linzamin yana hannunka. Saboda tsarin su ba adalci irin tsarin musulunci. Kowa ya riga ya san ko nan a Najeriya Murtala Turawa ne suka kashe shi, saboda lokacin da ya mutu ma sai da aka yi zanga-zanga embassy ɗin Ingila saboda da hannunsu dumu-dumu a ciki. Kuma an ka duba ku na farko da aka fara yi a Afirka, ku ɗin farko an fara yin sa ne a Togo, kuma a cikin embassy ɗin Amerika aka kashe shugaban ƙasar, saboda lokacin da 'yan fashi suka je, masu juyin mulki suka je gidansa, embassin kusa da gidansa ne sai ya haura baya, sai suka bi shi ciki a gaban ambasada, yana ganin ya gudu gurin ambasada, shi kuma bai san akwai hannun ambasadan a ciki ba, a gaban ambasadan aka kashe shi. Saboda su suke shirya duk wannan abin da ake mana a kasashen Afirka, saboda sun kawo mana demokradiyya ne tun kuɗa mai kan tuka ruwa. To saboda haka addinin musulunci kuma an ka duba inda yake yaɗo a duniya da demokradiyyarsa, za ka yi mamaki bambancinsa. Yanzu misali, duk inda ka ga addinin musulunci ya je ƙasar da ya fi yaɗo a duniya, za ka tarar ba da takobi a kai shi ba. Yanzu ka ɗauki Indonesia, ita ce tafi kowace ƙasa yawan musulmai, suna da sama da mutum miliyan 200, amma duka musulmai ne. Amma a tarihin Indonesia sojan musulunci guda ɗaya bai taɓa shiga ba. Kyakkyawar ɗabi'a 'yan kasuwa ce ta sa ya shiga addinin musulunci. Haka Hindiya, shi ma kyakkyawar ɗabi'a ce take ba, soja bai taɓa zuwa ba. Su suka fi kowa yawan musulmi a duniya, da Indonesia da India. Amma ka duba duk wata ƙasa ta Afirka da take demokradiyya yanzu, da takobi da bindiga da ƙarfe da wuta aka yi wannan demokradiyya. Yanzu ɗauke mana Najeriya, ya ake demokradiyya ta zo mana? Turawa ne fa muna cikin zaman mu suka kama sarakunan mu, suka ɗaure su, suka kashe su, suka mai da mu bayan su. Ranar da za su tafi suka ce ba ku da tsarin da za ku shi demokradiyya. Mu muka ɗauko demokradiyya, ba kuma ita aka yi gida ba. Tsarin nan the same tsari aka kai wa Niger, shi aka kai wa ƙasar da ta gefe mu Kamaru, duk ƙasar da ka gani a Afirka zuwa aka bautar da su, aka mai da su bayi, aka ɗaure sarakunan su, aka ce kuma ga tsarin da ake so ku yi, aka danka muku a hannunsu. Kwana-kwanan nan kowa zai sani, yanzu Iraki ƙasar demokradiyya ce, aka yi demokradiyya Iraki. Zuwa aka kashe Saddam Hussein, aka yaƙi aka kashe sama da mutum miliyan 2, aka yi ƙarya aka ce yana da makaman ƙare al'umma. Daga ƙarshe har yanzu ba a ga wannan makaman ƙare al'umma ba. Kaga ƙarya ta tabbata. Yau Libya demokradiyya ake, amma duk wanda yake bin tarihi ya je kaga da Ingila da Faransa suka yi mitin
suka ce wannan mutumin sai mun kautar da shi saboda man da muke so mu ɗiba a ƙasarsa ya hana mu, saboda haka suka ba da kayan yaƙi suka tashi mutane yan iska, aka je aka wulaƙanta mutumin na aka kashe shi. Yau Libya demokradiyya take, aka yi demokradiyya ta je Libya, kashe shugabanni aka yaƙi mutane. Sannan duk ƙasashen da za ka ɗauka irin su Filistin, duk wata ƙasa da aka yi mata demokradiyya su ne suke yaɗa demokradiyya da takobi da bindiga da jiragen sama na yaƙi, amma sai su ce musulunci ne yake yaɗuwa demokradiyya. Mu kuma musulunci ya ce mana la ikraha fid din. Idan ka duba dan tarihi ma ka koma baya, kamar irin Australia, ƙasar da take da aboriginals ba turawa bane, waɗansu mutane ne jajaye suna da fuska kamar ta dabbobi. Ya aka yi demokradiyya ta je Australia? Lokacin da turawa suka fara zuwa Australia suka tar da aboriginals, abinda suka fara yi sai suka fara yaudarar su da yi musu kyauta ta magunguna. Da sanyi ya zo sai suka rinka raba musu wato barguna na lallaba, amma bargunan sun feshe shi da ƙwayoyin cutuka. Saka duk wanda ya kwana a cikin bargon nan sai cuta ta bin jikinsa. Haka sai da suka karar da 70 cikin 100 na mutanen Australia. Yanzu aboriginals ba su fi 20% ba, asalin yan kasar kuma ba a komai da su, turawa ne suke mulki. Ya kai suka samu wannan mulki na demokradiyya. Saboda haka wannan demokradiyya kamar yadda wani malami ke faɗa, an tursasa mana ita ne, mun ɗauke ta saboda bayan da zamu. Amma tunda muna cikin demokradiyya din, dole mu kokari mu ga ya zamu mu nemi wa addinin musulunci mafita a ciki. Tunda an ce ba a wanke shadda sai a shiga cikin ta, baka da wani tsari da zaka yanzu sai na demokradiyya, saboda abinda turawa suke sun kama komai, da haka tattalin arziki sun kama shi. Saboda yanzu idan ka ce baka san demokradiyya, za a samu ka takunkumi wanda ƙasa za ta ruguje gaba ki daya. Ko kuma a cikin sojojin ka wanda dama a can suka yi karatu, suna da gida a turai, suna da mata a turai, za a tsinkuru guda ɗaya daga cikin su ya maka ku a ruguza maka ƙasar ka gaba ki daya. Saboda haka dole addinin musulunci tunda ya wajabta wa musulmai dole su shugabanci kansu da kansu, to ya zama dole musulmai su shiga ko da ƙarƙashin demokradiyya ne, su karɓo wa kansu wannan mulki wanda daga baya za su iya musuntar da wannan demokradiyya. Tunda Allah ya gaya mana a cikin Qur'ani tun lokacin da ya saukar da Annabi Adam, wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Allah ya ce zai saka wanda zai maye masa a bayan ƙasa ya zama shugaba. Kuma Allah ya gaya mana ya Dawud inna ja'alnaka khalifatan fil ard. Ya Annabi Dawud mun saka ka zama mai maye mana a bayan ƙasa. Saboda haka wakilin Allah a bayan ƙasa akan musulmai dole ne. Shi yasa ya zama dole musulmai su zama sun karɓi mulkin nan ko ta halin kakani. Amma addinin musulunci ya saka waɗansu ƙa'idoji kamar guda 5 ya za a yi mutum ya karɓi mulki a hannunsa. Ƙa'ida ta farko shine mulkin ne ya kasance Allah ne ya baka kai tsaye, kamar yadda Allah ke ba annabawa. Ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard. Allah ya sa annabi Adam ya zama shine halifarsa, kaga Allah zai iya ba mutum mulki kai tsaye. Ƙa'ida ta biyu, ko kuma annabi ya zo ya ce wannan shine shugabanku, kamar inda Talut aka yi masa a lokacin annabi Dawud. Inna Allah qad ba'atha lakum taluta malika. Allah ya sa Talut ya zama shine shugabanku. Kaga mulki ko daga Allah kai tsaye, ko kuma annabi ya faɗa, ko kuma tsari na uku wanda yake kan mulkin kafin ya mutu ya ce idan na mutu ga wanda zai zama shugabanku. Wannan tsari shine mafi yawan kasashen Larabawa suke kai a kai yanzu, irin su Saudiya da Bahrain, duk kasar da ake mulkin muluki a kafin sarki ya mutu zai sa mai jiran kasansa. Wannan shi ma yana da asali a musulunci, tunda sayyidina Abubakar shi ya fara yin wannan. Sayyidina Abubakar da zai mutu kai tsaye ce khalifa na shine sayyidina Umar, Allah ya kare da a gare shi. Tsari na hudu shine akhdhuha bisayf, mutum ya karɓi mulkin da karfin tsiya. Idan mutum ya zo ya yaki mutane, ya kashe mutane, ya tabbatar da mulki a hannunsa, dole a bi shi. Saboda idan ba ku bi shi ba, fitinar da za ku haifar ta fi wadda haifar. Za a yi ta yaƙi ne a gari ana ta zubar da jini, to gwanda haƙura a fi shi tunda ya fi ƙarfin kowa da kowa. Wannan ma ya tabbata a cikin tarihin musulunci. Daular Abbasiyya na da muka faɗa mai shekara 600 da irin wannan suka karɓi mulkin su, suka yaƙi daular Umayya, suka karɓa addini, suka mulki a hannunsa. Tsari na 5 shine tsarin ahlul halli wal aqd, ya kasance wanda suka zama shugabannin mutane aka yadda da su, masu adalci, shugabannin gari, su zo su ce wane ka zama shugabannin mutane, kuma su shawarci mutane ce sun yadda wane ya zama shugabansu. Shine tsari na musulunci. To a ƙarƙashin irin wannan tsarin shine demokradiyya za ta iya shigowa, tunda tsari ne na mutane da suke zaben mutane kuma a gaya mutanen gari. Kuma wannan ya faru kamar lokacin sayyidina Uthman, za mu yi wannan bayan nan gaba. To shi wannan tsari na shugabancin mutane, wane ne ya kamata ya ce zai karɓi shugabancin mutane a cikin addinin musulunci? Na farko ba kowa bane zai zo ya ce a bani shugabanci, zan shugabanci mutane, sai wanda aka tabbatar mai amana ne, mai gaskiya ne, mai ilimi ne, ya kuma san tsarin tafi da mutane, ko mutane suna masa harsashin
bisa abin da suka duba na tarihinsa na baya, mutumin adali ne. Amma idan mutum ya zama mara gaskiya ne, ko a cikin tarihinsa akwai ha'inci, ko ba shi da ilimin addini, ko kuma mutumin nan ya kasance a rekod ɗinsa a guraren da ya aiki mutumin nan mara gaskiya ne, ko kuma yana business na rashin gaskiya, ko ba a san inda yake samo kuɗin da yake ba mutane ba, ko kuma ma kuɗin gwamnati yake sata yake ba mutane, wannan haramun ne addinin musulunci tsaya takara. Saboda bayan da za ka yi komai akwai ahalinsa. Yanzu kamar mota ce za a tuka ta a kai ta Lagos, irin safaɗin nan mai tafiya da dare night bus, ka zo ka samu direban da bai san hanya ba, bai san inda ramuka suke ba, bai iya tafiya da raba, ka bashi ka same mutum 100 a cikin bayan mota, zai yiwu? Ba zai yiwu ba. To idan ba za ka ba mutum 100 a mota ba ya kai su Lagos da daddare dan bai san hanya ba, ya za ka ɗau rayuwar mutane miliyoyi ka sa su a hannun mutumin da bai san gaba ba bai san baya ba? Abin da ya sa addinin musulunci ya hana fita ai bore ga shugaba, saboda idan kun yi boran za a kashe ku, kaga lamari ya lalace. Amma an kun tabbata kuna da karfin da za ku kautar da shi cikin ruwan sanyi, to za ku iya yin wannan tsarin. Wannan maganar wannan malamin ya faɗe ta Ibn Hazm yake cewa ya halatta mutum ya ɗaga takobinsa idan babu wata hanya da za a kautar da shugaba azzalimi, mutukar ka tabbata za ku yi nasara a kansa, ka tabbata kana da mabiyan da za ku yi nasara. Yace saboda sahabbai wanda suka fita yaki da Sayyidina Ali duk ra'ayinsu kenan, wanda suka fita yaki da Nana Aisha, Muqayyati Sufain da Muqayyati Jamal, yace duk wannan sahabban saboda sun ga ayin abu ba daidai bane a tunaninsu, shi yasa suka fita wannan yakin. So haka in dai shugaba yana nan ko baya adalci, shi a ra'ayin wannan malamin yace shine ra'ayin Muawiya, shine ra'ayin Sayyidina Ali, kuma shine ra'ayin duk sahabban da suka fita da Sayyida Aisha da Talha da Zubair da Amr bin Abi Waqas da Nu'man bin Bashir da Zubair da Hassan da kuma Anas. Dan ka duba ma kissa Abdullahi bin Zubair da ya ga Banu Umayya ba sa adalci, ai zuwa ya karbi maka yace ya yanke maka ya zama sarkinta. Aka yi ta yaki, aka turo Hajjaji da ƙarshe aka rusa Ka'aba ma saboda a kwaci wannan mulkin. Saboda haka a cikin sahabbai akwai wanda suke ganin idan shugaba ba adali bane za a iya kwacewa. To mu ba cewa maka ka yaki ba cewa maka ka dauki takobi ba, kurin cewa maka ka fito siyasa ka karba abin nan ka tsaya kana labiya saboda ka zama lusari. Akwai matsala. Ga sahabbai suna ganin ma idan shugaba ba adali bane a fita a yaƙe shi, duk da manzon Allah ya ce kada a fita a yaƙe shi, amma suna ganin idan an tabbata za a yi nasara a je a yaƙe shi da ƙarfin tsiya saboda gyaran da za a yi al'umma. To kai ba cewa maka ka ɗau takobi ba cewa maka ka fito kai zage ba, ga damar da constitution ya baka ta demokradiya din ka fito ka tsaya takara, ka tsaya kana laɓe-laɓe. To wallahi na tabbata masu laɓe-laɓen nan ko sayyidina Usman ne a lokacin sayyidina Malam Usman bin Fodi, Sheikh Usman dan Fodi, ko a lokacin sa ne ya fito aka yakin nan ba za su fita ba, saboda yanzu demokradiya ma sun kasa fita. Kana fa da dama komai, ka ki ka fita, to ya za ka fita yaki kuma? To saboda haka ra'ayin waɗannan malaman kenan wanda suke ganin. Akwai kuma magana ta shi al-Imam al-Mawardi da yake ƙara faɗa, yake cewa idan kuma ya kasance shugaban nan azzalimi yayi ƙarfi ba za a iya kautar da shi ba, yace mutanen gari manya za su iya zuwa su haɗa kansu ai dabarar da za a kautar da shi ta inda bai sani ba, cikin wata hikima, cikin wata manuba, cikin wani tsari na strategy da za a kautar da shugaba azzalimi da niyyar ya bar mulki saboda cutar mutane da yake yi. Saboda haka wannan ita ce magana malamai akan wannan tsari na shugabanci. Idan ya kasance akwai zalunci a kansa, wajibi ne musulmai a lokacin da su fita da takobi su karɓi wannan mulkin. Amma yanzu da ya zama an ba wa kowa dama, wajibi ne kenan akan musulmai idan sun ga ana mulki ba na adalci bane su shiga siyasa saboda su kawo gyara a cikin lamarin nan. Dan ya kasance ma idan baka shiga kawo wannan gyaran ba, kamar laifi kake in kana da dama. Tunda a addinin musulunci idan kana sallah ka gama kawo ya to zai fada rijiya, sai ka tsaye da sallah ka je ka karbe shi, idan ya fada rijiyar nan fa sai ka biya diya saboda kai ka kashe shi. Za ka iya dakatar da sallah fa ka je ka kama hannunsa ka ce rami ne a gaban ka, sai ka ci gaba da sallah, sai makaho ya fada rijiya, to kai za ka biya diya. To saboda haka me yasa yanzu muna gani ana jahiltar da mutane, ana sace dukiyarsu, ana sace kuɗin makamai, ana sace kuɗin ruwan da za a ba mutane su sha, ana sace kuɗin da za a ba mutane wuta. Yanzu gashi da ke maka ba wuta, ba dan babu kuɗi a shekara 20 kenan ana fitar da kuɗin da za a gyara lantarki tun 1999 an fitar da $16 billion, har yanzu gyaran bai ba. Ka ƙi ka zo ka taimaka wa mutane, kana da dama, kai laifi. Kamar makaho ne ke fadawa rijiya, ka ƙi ka taimaka masa. Sannan kuma yanzu abin ta kai ta kawo ma wanda ma bai shiga siyasa ba, ka zama kamar jahilan majhulan, jahilin da aka jahiltar da kai. Saboda me? Ai dama su turawa kullum burinsu
su nisatan da mutane masu kishin addini, masu ilimin addini, su jefar da su gefe guda. Shi yasa suka ce ba za ka yi mulki ba duk ilimin ka na addini, duk hadda kai Qur'ani ko kullun sallar tsaye wadar kake, ko ka haddace askari, ka haddace duk littafin addinin musulunci, kuma kowa ya tabbata kai mutumin kirki ne an goko, baka taba sata ba, baka taba ƙarya ba, baka da damar da za ka tsaya takara. Saboda me? Takara baka da takara sai kana da akalla certificate na secondary na bature. Haka addinin musulunci bai baka dama kai takara ba sai abin da bature ya da shi. Kaga wannan rashin adalci ne. Shi yasa muke cewa demokaradiyya ba adala bace ba, saboda abubuwan da suka yi a kasashe na duniya ya nuna ba adalai bane ba. Kamar irin wannan tsarin da suka zo suka shimfiɗa mana, suka ce a al'adarmu, yanzu ka duba abin musiba fa, yanzu ya za ka zo garin mutum ka ce wai ba zai magana da harshensa ba. Yanzu a ka'idan nan gurin idan official taro ne ba zan magana da ku da Hausa ba sai dai da Turanci, wai sai an faɗi magana ta je Ingila ta dawo muku. Kai kuma idan ka je Ingila fa, akwai wani mutum yake ga mai ya je Germany, da ya je Germany din nan bai iya Germananci ba sai Turanci, sai ya ga wani bature hanya sun bata, ya ce maka ta tambaye bature nan da Turanci ya taimaka mana ya nuna mana hanya, ya ce ya mana banza, ina ruwana da shi, ai gaba muke da su, in za ka yi Germananci kai Germananci, ba zan yinka magana da harshen uwar wani ba. Amma mu nan su zo sun samar da doka da rashin imani, wai in baka iya Turanci ba dan kauye ake ganin ka. Yanzu wannan ba zalunci bane? Yanzu ka duba Ingila da Faransa fa, idan ka je in ba Faranshi zai zo Ingila sai dai Turanci, idan Ingila je Faransa sai dai Faransanci, saboda kowa yana kishin harshen mahaifiyarsa kada harshen ya bata. To mu kuma sun zo sun kallaba mana tsarin da ya zama mana, sun zo sun kallaba mana tsarin da ya zama mana dole ne mu bi shi. Kuma sai suka kawo mana wata musiba, suka zo duk tsarin mu na zaman takewa na gaskiya sai suka ruguza mana shi. Yanzu ku duba tsarin sarautaka, na karanta littafin da David Ham yayi, wani tsohon shugaban Ingila da ya soka, wallahi ban taba sani ba, yace a tsarin Ingila shine duk sati sai prime minister ya je gurin sarauniya ya mata briefing din me gwamnati take ciki, saboda sarauniyar Ingila ta fi ceremonial, ta fi kowa daraja a Ingila. Amma munan sarakunan mu wanda suka kawo mana addini, suka yi mana mulki, sai aka mai da su banzaye, wato uzbil, aka mai da su ba su da adalci, wato dan wa yake da suna mafi karantar daraja a cikin siyasa, kansila ya fi sarki. Su kuma nasu fa ka duba matsayinsa a can, sarauniyar Ingila prime minister duk sati sai ya yi briefing ɗin ta mai ƙasa take ciki saboda muhimmancinta. Amma mu sarakunan mu suka yi doka, kansila ya fi shi muhimmanci. Wannan ba cuta bane da rashin adalci? Kuma suka zo suka sa ka'ida cewa a kautar da mutanen addini don a tura mutanen banza, marasa kishin addini, marasa kishin al'umma. Akwai ɗan siyasar da na je yana faɗa da bakinsa, yana cewa in kana so ka mulki Najeriya, mu ma abin da ya same ke jin daɗin mulkin Najeriya saboda fatan mu ta zama kamar takada ta yi kauri, duk zagin da za ka yi mana duk suka ba za mu ji ba. Shi yasa za ga shugaba yana rashin mutunci, ana zagin sa kamar ba a zagi kowa, ana jifansa amma baya dinawa. Duk wanda za ka ɗauka ka kai masa aikin banza ne, saboda fatarsa ta zama kamar takada, baya jin duka, baya jin zagi. To wannan fa musiba fa duk turawa su suka kawo mana. To ya za ka zauna kana ganin mutane a cikin wannan hali ka ce wai kai ba za ka shiga siyasa, wai manzon Allah ce duk wanda ne mulki ka a bashi. Ka duba kasashen da suka shiga a duniya irin su Pakistan a bangaren siyasa. Pakistan turawa ne suka rene su a ƙarƙashin India, da suka ga tsarin bai musu ba suka balle suka yi ƙasar su, suka sa mata Jamhuriyat Pakistan al-Islamiyya. Sunanta al-Islamiyya ne. Suka zo kuma suka ɗauko malaman su wanda suke da ilimin zamani da kuma ilimin boko, suka sa su a gaba, suke tafi da lamarinsu. Duk dokar da kaji ana yin ta a Saudiya akwai ta a Pakistan, shan giya, aiwa mutum bulala, zina ai kaza, duk dokar nan ta Saudiya akwai ta a Pakistan. Kurin abin da yake faruwa, su tsarin nasu ne har yanzu bature ya riga ya ci karfin su, shi yasa baka jin karfi. Amma kaga sunan kasar Al-Jamhuriyya Al-Pakistaniya Al-Islamiyya. To saboda haka dole sai mun tashi mun yi da gaske, in ba haka ba za mu fada cikin laifi, saboda manzon Allah ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Kuma falyughayyirhu ba a ce waɗansu mutanen ba waɗansu mutane ba. Ya zaka ce zaka gayyara munkari akan ordinary mutanen gari, shi kuma shugaba ba za ka gayyara masa ba. Kaga kenan mun ɗauki wani son zuciya, mun ɗauka umarni da kyakkyawan aiki da hani ga mummunan aiki ba a yi wa shugabanni. Sannan tsarin da turawa suka saka mu, dan addinin musulunci ma suna bin sa fa. Akwai orientalist wanda suke karanta addinin musulunci, su ɗebi malamai su samu su fahimta da za ta fahimtar da mutane wannan karatun, wanda za su rika koya muku karatu cewa addinin musulunci zancen yaƙi ya shige, amma yaƙi akwai struggle na wanda yanzu ba ma yaƙin komai fa, ba ma yin na takobi, ba ma yin na siyasa, ba ma yin na zanga-zanga.
zanga-zangan nan ba sai an fashe-fashe ba, ku fito a dunkule ku ce ba mu yadda ba, ku saka shugabannin ku malamai. Akwai malamai da muke bin su, idan lamari ya zo a ji a zanga-zanga sai malamai ce shi ba za shi ba. Saboda haka akwai abubuwa da suka tattaro addinin musulunci wanda duk ya koya mana al-ihtijaj, ka fito ka ce baka yadda ba, kamar yadda sa Abdullahi ibn Zubair suka yi, kamar yadda Imam Hussein ya fita, kamar yadda sahabbai da yawa suka fita suka ce ba su yadda ba. Saboda haka ya zama tilas dole malamai su fito su jagoranci mutane a cikin lamarin nan. Kuma ni bana ganin laifin kowa sai laifin malamai. Mu malaman ne suka zama lusarai, saboda duk canjin da aka kawo lokacin Sheikh Usman Dan Fodiyo, ɗauko mutane ya ce a zo a fita yaƙi a gyara. To kai ba cewa makai ka fita yaƙi ba, cewa makai ka fito siyasa a matsayinka na malami mai kishin al'umma, ka je kai kwanciyar ka. Kuskure ne wannan. Ku zo alal aƙalla malamai ku haɗa wani fati ma kun ƙi ku yi. Yanzu ku duba abin da RCCG ta yi, Redeemed Christian Church of Nigeria, ita ce babbar coci a Nigeria, yanzu tana ɗan takarar shugaban ƙasa shi Osibanjo. Yanzu sun ba da takarda sun yi spread ɗinta duk cocinan su ya fi 20,000 fa a Nigeria. Kuma sun ba da doka duk kowane coci a buɗe political office ɗin siyasa, saboda za su yi mai campaign din Najeriya. Babu ɗan siyasar da yake da structure su. RCCG, Redeemed Christian Church, shugaban cocin har jirgin sama gare shi, private jet guda 2 gare shi, Adebayo. Saboda haka sun yi, ka duba yanzu watan da ya shige sun fitar da takarda a rubuta wa kowane coci cewa a cikin kowane coci a ware shugaban siyasa, a ware ofis ɗin siyasa, a ware kuɗin mobilization, a ware komai, za a yi wannan ɗin takarar siyasa. To saboda haka me yasa ku malamai, ina jama'atu nasarar Islam sun je suna bacci ba a masan aikin da suke ba? Ina ƙungiyar malam, kaka ne akwai matsala. Yanzu ga irin su aka kalla sun fito siyasa, ni ban ji malaman nan suna mara masa baya ba. Wannan kaga akwai munafici tsakanin harkar malaman nan namu. To ai kamata ya fito a dunkule, astaghfirullah. Abin ne akwai bacin rai a ciki, dan ba su sani bane malaman nan, sun sani. Saboda haka malamai ku fito ku fitar mana da fati, ku ce ga fatin mu na malamai kamar yadda kiristoci suka fitar. Alhaji ka duba siyasar duniya man. Yanzu Angela Merkel, matar da ta mulki shekara 16 a Germany, wannan matar da aka rinka sara mata, sunan fatinta CUD, Christian Union Democracy. Sunan coci ne ma da wannan fatin da ya shekara 16 yana mulki a Germany. Angela Merkel ba wanda bai santa ba a duniya, ita ce matar da tafi kowace mata fawa a Europe. Amma fatinta sunansa CUD, CDU, Christian Democratic Union. Coci ce ta fitar da ita. Akan me za ku rika shayin awai malamai, ku rika kaucewa kuna cewa ku ba ruwanku da addini, wanda ya nemi mulki manzo Allah ya ce ka a bashi? Akwai matsala. Saboda haka gaskiya fitila a hannunku take malamai. Ku fito ku ba da gudunmuwa kamar da shi Usman Dan Fodiyo yayi. Kada ku rika dauko karatun kasashen Larabawa wanda su tsarin su mulkin mulukiya ne. So haka dole su gaya muku hadisan da ba za ku nemi mulki ba. Ku dauko maganganun su Qurtubi, maganar su Nawawi wanda suka ce mulki yana zama wajibi mutum ya neme shi. Saboda addini ra'ayi ne ko akwai fahimtarsa. So aka takaice in abin da faɗa kuskure Allah ya gafarta mun, wanda na kuma na tsagalgale shi ma mun afuwa, wanda kuma ya kasance daidai ne Allah ya bamu dama, Allah kuma ya bamu damar yin aiki. Kuma mu ma mutanen gari akwai gudunmuwar da zamu bayar, ba ma bayarwa. Babu manyan marasa kirki ma kamar mutanen gari, saboda ku ne ake zuwa ɗauki kuɗi a baku, kuma ku sahale wannan mutumin. Duk wanda ya zo ce ka zaɓe zaɓe ka, kamar inda muke cewa shugaban ƙasa yana yin barna akan tebur ɗinsa wanda za ta shafi mutum miliyan 10. Muke cewa gwamna yana barnar da za ta shafi mutum miliyan 5. To kai ma kana barnar da za ta shafi mutum miliyan 3. Lokacin da aka baka wannan kati na zaɓe, wannan ita ce da maka, kuma inda shugaban ƙasa zai laifi a tebur ɗinsa, gwamna ya laifi a tebur ɗinsa, kai ma haka za ka yi laifi lokacin da ka jefa wanda ka san bai cancanta ba. Dama manzon Allah ya ce duk wanda ya mubaya saboda kuɗin da aka bashi, to wannan Allah ba zai magana da shi ranar alƙiyama ba zai tausasa masa, ba za a yi mai azaba mai raɗaɗi. Kamar turuwa ce take samun buhu na gero take ɗauko ɗaya bayan ɗaya, to kada ka rena wannan ƙuri'a ta hannunka. Duk wanda ya ce ka zaɓe shi malam, me sana'a ka, ina ka samu kuɗin? Idan kai ma'aikacin gwamnati da mutu ne, to da ku aka sace kuɗin da babu ruwa da wuta, shine zaka zagayo mana shi ta baya. Idan ba ma'aikacin gwamnati bane malam, ina ka samu kuɗin, me sana'a ka? Malam me tarihinka, me kai? Dole kafin ka jefa wa mutum sai ka bincike shi daga sama har ƙasa. Idan baka yaka ba, ka ci amana Allah, ka ci amanar manzon Allah, ka ci amanar musulmai. Yanzu abin da yake ba mu tsoro na ƙarshe da zan rufe da shi shine Kano muna cikin haɗari, kuma da guduman mu za a rushe Kano 2023 din nan, saboda kowa ya riga ya san yanzu Kano ta zama ita ce santa ta shan kwaya a Afirka. Akwai mutum miliyan 3 active wanda kwakwalwarsu ta riga ta buga.
idan ba su sha kwaya ba duk awa shida za su yi ta gudawa da kashi. So haka duk inda kwaya take ko sata za su ko babu su za su siyar ko motar su za su siyar sai sun je sun sai kwayan nan. To mutum miliyan 3 muke da shi a Kano, maza da mata da matan aure da yara samari da budurwaye, kuma yanzu 'yan kwayan nan suna nan sun tara kuɗi suna neman ɗan takarar da za su mara masa wanda zai bar wannan business ya ci gaba. Saboda haka za a kashe kuɗi a zaben nan. Idan 10,000 kai so a baka duk ƙuri'a ɗaya za a baka, amma wallahi ka tabbata da guduma ka aka rushe al'umma Kano, kuma wallahi sai ka tsaya gaban Allah kuma sai ka yi bayani kuma wuta za ka tafi. Allah ya kiyaye mu. Saboda haka anan zan dakata. Allah ya saka wa manyan malaman mu, Allah ya ba mu ladan abin da muke na kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Hadha wa sallallahu wasallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah.